Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraro, barkanmu da safiya, barkanmu da kasancewa a irin wannan lokaci. Kamar yadda muke iya ƙoƙari wajen ganin mun ɗauko abubuwan da za su amfanar da rayuwarmu da addininmu da kuma al'amuran da suka shafi duniyarmu da kuma lahirarmu gaba ɗaya. A yau mun sake ɗauko takaitaccen tsokaci ne da ɗaya daga cikin dattawa kuma manyan malamai waɗanda suke dattawa a tafiyan sunna, Sheikh Abbas Jega, wadda ya yi tsokaci dangane da al'amura da suke gudana a ɓangarori na kurakurai a aikin da'awa da wasu daga cikin maluma suke gabatarwa. Tun bayan ziyarar da shi alkali Abubakar Salihu Zaria ya kai gidan wannan malami da ake masa inkiya da rigirigi, wadda wasu suke kira da Shehu Tamalmatu, wasu kuma sukan kira shi da Attalili Attagazuti, saboda wani salo da ba a saba ji ba, wanda za ka ce ba sabon ba, na karanto sunaye da sahabbai na Shehu Tijjani. Waɗannan sunaye sun tada ƙura, wadda ya saba wa al'adarmu da kuma yanayin da muka saba ji, wadda wasu manya-manyan malaman ɗariƙu ba sa karanto irin waɗannan sunaye, shi kuma aka ga yake ƙoƙarin karantawa. Wannan ta sa shi alƙali Abubakar Salihu ya tashi ya tafi gidan wannan bawan Allah domin kai masa ziyara, duk da suna jiha ɗaya kuma suna gari ɗaya. Bayan ziyarar da ya kai gare shi ne aka samu tada ƙura na kalamai daga cikin abubuwan da yi. To alhamdulillahi an samu ɓangarori da dama, wadda kuma shi alƙali Abubakar Salihu ya fito ya ayyana cewa ya san abin da ya yi, ya san me yake yi, kuma ya san abin da zai biyo bayan wannan ziyara da ya je yi. To alhamdulillah malamai sun fito suna ta faɗa masa kurakuransa da irin abin da zai haifar na irin wannan ziyara da ya kai a matsayinsa na mai da'awa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abbas Jega ya yi ƙarin haske da jan hankali akan wannan ƙadiyya, kuma ya faɗi abin da yake gani a matsayin kurakurai daga ɓangaren shi alƙali Abubakar Salihu Zaria, ya kuma yi masa nasiha, ya ja hankalinsa a matsayinsa na mai da'awan tauhidi, a matsayinsa na mai da'awa irin na ahlus sunna wal jama'a, yadda idan mai sauraro ka saurari wannan nasiha da shi malam yayi, ka hada da wancan bidiyo da shi ziyarar ta kasance, to sai kai alƙalanci ka fahimci inda kurakuran suke da kuma inda matashiyar da shi Sheikh Abbas Jega ya yi ƙoƙarin haskawa zuwa ga shi malam Abubakar Salihu Zaria. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Ga jawabin malam. Allah ku bar da cijon nan shi je shi karatu. Kai ko malam Salihu Zaria ko alƙali Zaria, wallahi ba kyauta ba, wallahi ba kai mai hishe ka ba. Za ka zauna cikin social media ka yi ta yi mana taɓargaza, ka yi ta taɓargaza wa walidin wa mawalada, ka ce uwayen annabi, sai da an ka tare ka dawo ko ina dai sai ka yi ta haɗawa ana tare ka, ko ina kana ta haɗawa, in baka ni ba ka bari haka ne na. Mun zauna da wanka ya sani Shu'aibu, ka tambaye shi. Wataran ya yi wa'azi kan ɗariƙa, an ga kulle shi an gaji sai ya kawo littafin da gani bai da nan ya sheko gidana na bashi. Ka tambaye shi, ya sani in kai baka sani ba. Amma zaka zo kana tawa ahli sunna ta bargaza haka cikin social media, ka ta wurin wannan bawa Allah na Zaria kuma ka yi to ka ce maduna wai ya baka ɗariƙa, kai kuma ka bashi izala cikin wannan littafi kaga ana haka. Wai na kaji inda annabi ya ce ya ta wurin Yahuda sun ba Yahudanci ya ba su musulunci. Ya ahli kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Malam Salo, ina iliminka? Malam Salo, ina Qur'anin da Allah ya baka? Kuna jiwa mu tabargaza babu ji babula. Ka ta wurin malamin dariƙa ya baka dariƙa ka wadi, kai kuma ka ba shi izala.
to musulunci mai da wannan tsari maimakon ka kira shi ga wanda Allah ce ta'alo ila kalimatin sawa'in bayna la ilaha illallah muhammadur rasulullah aji ɗari'arka aji izalaka mu hau magana Allah da manzon Allah kaga nan za a gane sunan izala zai hawa ko na ɗari'a don Allah matsayinka alƙali Najeriya babban mutum na matsayinka kana cikin manyan malaman izala na Jos matsayinka na hannun damar shot ainihin Yusuf Sambo ka san mun zauna maka ɗaki guda ka faɗa min matsayinka tsakaninka da malam Yusuf Sambo tare kuke shi hake biya malaminka ne to ka duba duk waɗanga babu ƙaramin matsayi gare ka wallahi don mayana don Allah ka rage wani abu kana ba mu kunya 100% wallahi ba daidai ba ne ka te wurin malamin ɗari ka ce ya baka ɗariƙa ga mu ga ɗahir bauchi ya ta ba mu ki amsa ya to ya ce ko wakka so ɗariƙa ya ba shi ba dole na ba wanda ka an so shi an sa wanda bai so ya bari ya ce ɗariƙa musahabi ta ba dole ta ba to ni kai ka gidan shi ka an so ɗariƙa in ka an so za ka kai ma yan izala kuwa don Allah babin nasiwa don girman Allah ka bayyana irin wannan in za ka abu ka tsaya ka yi nazari kaga kuɗin nan da sun kai to na caca ka ɗare musu gindi sai da an ka dage ka ka kuma to za mu yi ta zama ana ta doga ka koyo shi ba ka bari haka ne na kai wakace a baka hili da kai da dutsen tanshi za ka maƙabala da shi ashe ba gaskiya ba ne cika baki ɗaya ne mai wannan tabarga za ka iya maƙabala da dutsen tanshi don Allah to don haka wannan da cido don Allah ku bashi shekara tuwo za a samu fa'idodi amma ni bai da ɓaci ba karatu in yi karatu bayani in yi bayani amma babu zagi kuma babu cin mutunci babu cin zarafi saboda wallahi duk wanda an ga cewa haka nan wallahi bai jin daɗi